kusan za a iya cewa yanzu an shafe kusan wata guda ana balahira tsakanin ƙasar Ukraine da makwabciyarta wato Rasha. Wai abin da ya shafi diplomasiya ne hakan yake nuna duba da irin yadda za a iya cewa duk dabara da manyan ƙasashe ke ta yi da irin gargaɗi da suke yi wa Rasha kuma har yanzu za a iya cewa ga nan abin bai tsagaita ba. Wai ya kuke kallon wannan lamari? Wato Ibrahim, farko kaga duniya gaba ɗaya wannan yaƙi zuwa wannan lokaci yau kwana 28 ne na 29 kenan da fara wannan yaƙi. Duniya ba ta yi tsammanin wannan yaƙi zai kai wannan lokaci ba. Don an tsammaci yaƙi ne da za a ɗan shanshana shi haka sati ɗaya zuwa kwana 10 a kira teburin tattauna ɗaya yini biyu a ya ƙare. To wannan ya ɗauki hankalin duniya duk ƙasashe da suke tsammanin wannan yaƙi ba zai nisa ba, kaga dai ya kai kusan kwana 30 ana an ɗaya. Putin shi kanshi bai tsammanin zai samu resistance ko kuma dagiya daga Ukraine da ita da dakarun ta tsawon wannan lokaci, to amma ga abu ya juye, Rasha tana shan fama da yaki a Ukraine a wannan lokaci gaskiya, saboda wannan na kwanaki nan muna ganin cewa an kwace birane manya-manya, Rasha ta kwace su suka Kyiv, Ukraine ta ƙara kwace abinta. Jiya ne kake gani Mariupol ma ita kanta Ukraine ta ƙara kwace abinta. So abin ya taso mafin ƙarfin Rasha a daidai iya wannan force da take amfani da shi, iya wannan salon. sai za ta ƙara salo nan gaba kenan. To amma duk da wani tasiri kake ganin shi kiraye-kirayen da Zelensky yake yi na misali ita kanta Isra'il ta kawo masa ɗauki da kuma irin yanayin kiraye-kirayen da dinga yi ko a jiya da dare ya yi batun cewa ya kamata a ce jama'a a faɗin duniya gaba ɗaya su fito su yi zanga-zanga domin nuna ƙin amincewa da irin mamayar da Rasha take ci gaba da yi masa. To ka san Ibrahim, shi kai shi Zelensky fa bai tsammanin wannan yakin zai kai wannan lokacin ba. Ya tsammaci duniya za su tattara dakaru su tura mishi aje a taimake shi a lullube Ukraine. So shi kai shi bai tsammanin haka zai kasar shi za ta samu ta'annuti irin wannan bai da aka lalata mishi kasa zuwa wannan lokacin. Manyan biranen shi, nuclear plant din shi, airport din shi, wuraren muhimman strategic places gaba ɗaya Rasha ta yi mishi ɗaya da wannan guraren. Asibitoci, so shi kanshi sanar Zelensky bai tsammanin yakin fa zai zafi irin haka ba, kuma bai tsammaci ba zai samu taimako na dakaru ba daga manyan kasashe zuwa wannan lokaci. Duk da muna ganin NATO ta ce tana kokarin ta tura dakaru can sama wajen Eastern Europe su lullube wannan lokaci gurare. So wannan yana neman bukata ne na duniya da su dafa mai baya kuma a ci gaba tausaya wa kasar Ukraine. Goran da yake kenan da cewa kasashe ai ba iya kadai a tura mashi taimakon kuɗi ko makamai ba, duniya ma gaba ɗaya ta ɗauki wannan yakin da ita ake gaba ɗaya da jama'a ƙasa da fararen hula da wanda suke sojoji da wanda ba sojoji ba, gaba ɗaya a fito a yi zanga-zanga a nuna rashin goyon baya ga ita Rasha. Kuma wannan ya samu karɓuwa na wasu lokuta can Europe mun gani su Rasha ita kanta da wasu kasashe su UK su Poland sunan USA duk an yi irin wannan zanga-zanga na rashin kin nuna goyon baya ga Rasha, amma gaskiya ba zai sami abin da yake so ba zuwa wannan lokaci. To misali duba da za a ga misali ga ita kanta Isra'il da yake neman tallafi, in ka duba ga rikicinsu da Palestine kusan za a iya cewa ya shafe wasu gwamman shekaru ana fafatawa. To hakan baka ganin bai kamata a ce ya karya mai gwiwa ba wajen neman tallafin ita kanta Isra'il din? To ai gasar Zelensky ba Yahudi ne Ibrahim, shi kansu ba Yahudi ne, kuma kasar da ya nemi taimakon su Yahudawa ne, so duk yan cikin gida ne abin nasu yake wurin ya kasance. Duk da dai ba mu tabbatar da cewa ita Isra'il za ta taimaka mashi ba ko kuma amsa mashi da ta yi zama na gaske ne abin da zai yi kina, amma idan har Isra'il za ta taimaka mashi ko da dakaru ai da tana Amerika da ta yi, da ta UK ta yi, kasashe da nan kusa da shi, mafi kusa da shi na nan Europe su Poland muna ganin yadda suke ta kokarin suna son ra'ayin su taimaka mashi amma ba da dakaru ba. Idan abin nasu ya tsaya ba zai tura mashi dakaru su taimaka mashi, saboda duk inda aka samu soja guda ɗaya shiga wa Ukraine a matsayin kuma soja ba na Ukraine ba na Rasha bai shiga sa kafa shi a wannan ƙasa, to yanzu yana ƙoƙarin ya zama yaƙi na duniya. Jijiyar da muke ganin Zelensky yake cewa idan NATO ta kokarin ko ta kuskura ta tura dakarun peacekeepers ake kiran su, dakarun wanzan zaman lafiya zuwa na Ukraine, to wannan yaƙi gaba ɗayan shi ya jirkice, ya fita daga yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ya zama tsakanin Rasha da kuma NATO. So wannan dalili yasa suke sadda suke baya da sukin jiki su tura dakaru. Germany ita tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Europe,
ita kanta wannan chancellor din su yayi gargadin cewa ba za ta tura dakaru ba ne to za ta tura dakaru ba saboda ba su bari yakin ya faɗaɗa har ya haɗa da kawayen NATO ba. So wannan yaƙi sai dai shi yanzu da nake ta fara da neman taimakon shi da kuma zuwa mu ga yadda ita Rasha take kokarin ta dakatar da abin idan ta samu gamsuwa akan sharuɗin da ta gindaya. Jiya na muke gani Kremlin ita nan fada shugaban ƙasar Putin tana cewa mai magana da yawun fada shugaban ƙasar nan Moscow yana cewa ai yanzu su ba za su ce ko da za su yi amfani da nukiliya ko ba za su yi amfani da nukiliya a Ukraine ba. To amma daga baya kuma wata majiya ta fito tana cewa ai Rasha tana cewa idan har cika ta ci gaba da fuskantar matsin lamba da kuma barazana tabbas ba ta da zaɓi sai dai ta amfani da nukiliya. So kaga wannan shi ma yana ƙara firgita Zelensky duk da ya ce Rasha ba ta isa ta karɓe Ukraine ba sai dai in ta kashe har da su sai dai ta haɗa da gawawakin su gaba ɗaya ta karɓe Ukraine. So wannan dai abu yana ta ba duniya kan mamaki wanda kasan a ce kaza amma dai wannan ana nuna wannan yakin bai dauko hanyar karewa ba gaskiya wannan zai yi sai ce yanzu haka ana gudanar da wato taro a Brussels kenan na wato kungiyar tsaro ta NATO wanda za a iya taro ne na kusan kwana biyu me ake tsammata bayan kammala wannan taro to wannan taro da shi shugaban kasar America ba da ya kira hutu shi ne kusan jagoran wannan taro da ya ga to EU da NATO da kuma G7 da za a tattauna a nan Belgium ana sa ran za su tattauna ne da dama dai batun na Rasha ne tun kowane shugaban kasa kafin ya bar kasar shi ya ce batun dai da za su tattauna shi ne dai batun na Rasha yadda za su yi to kamar ta zo yin da karfa kafa a daidai wannan lokaci amma yana sa ran idan wannan tattauna ta ƙare ba wani abu za a samu wani positive ba wani abu mai tagomashi ba illa zancen dai wannan takunkumi da za su ƙara tsakaba wa Putin wanda kuma wannan takunkumi zai ƙara bijirar da Putin yake taɓa fararen ulama a wannan ƙasa ta Ukraine baya tsaya iya sojoji mutum da yana ta fuskantar matsin lamba daga su dakarun cikin gida na Ukraine.